juz'i ne na biyu Allah ya gata malam daga cikin me fi hali coronatu ma'aro material coronatu coronatu Allah ya gata malam coronatu ta daga sunan gari ne aka ce Allah ya gata malam coronatu halin corona Allah ya gata malam ita wannan corona Allah ya gata malam da dangantaka da take tsakaninta da talakan ƙasa subhanallah aka ce hunaka maziratun amma dai kafin mu fara karatu malam yace zai isa da sakon jaje min madarasatu dalla na wannan makaranta ko daga wannan makaranta dalla dalla Allah ya gata malam fi kauni coronatu kan sha'anin wannan cuta ta corona ma a hali raw material da halin da talakan ƙasa ke ciki bil akassi musamman ma dai allazina fi hannu baka hannu allazina fi hannu baka hannu ƙwarya Allah ya gata malam musamman ga waɗancan al'umma Allah ya gata malam waɗanda sai sun fita Allah ya gata malam sun dawo ake sanin yaya za a yi subhanallah na kabara a to da dan kullun manja Allah manja ne Allah ya gata malam yan taliya kwaya ɗaya Allah ya gata malam na kabara Allah ya gata malam dan gishirin 10 to waɗannan al'umma da aka ce lock down kai su aka kulle Allah ya gata kuma an ga lock ba kwado ki malam wannan kwado kenan Allah ya gata kuma down down a can kasa Allah a can ƙasa a can kasa lock down Allah down wai to mutumin da aka yi wa lockdown Allah ya gata malam wancan mutumi da yake zuwa Allah ya gata malam sai ya je ya dawo Allah ya gata za a saurara za ana a sauraron sauraron ya ake ciki Subhanallah. wani gidan ba a ɗauta kunya sai an dawo subhanallah an sa kwado lock an kulle an yi shi down an kai Na'am. an kai mu kullun can kasa Allah ya gata malam. jakaratu wa fi zalika a sakamakon haka hunaka su'alun malam ya ce naka su'alon ga tambaya zai yi li amir li ingili gaba dai musamman da waɗannan shugabanni waɗanda Allah ya ba damar iko ma kabaru tallafiyatun ma kabar tallafiyaton ina labari me labarin tallafin nan da ake cewa za a yi ne Allah ya gata malam. wannan tallafi Tallafi. shine fa ah to na gaya maka mutumin da yake sai ya je ya dawo shine fa an ce zo na gida ya tallafin ya ake ciki tunda an ce za a yi to da ya ko sa ta 20 Allah To, malam. da dan manjan sa na 40 wai na kabara aka ce hunaka mautatani hunaka mota tani a yanzu fa labarin nan da ake yi Allah ya gata mutuwa iri biyu ce mautatu kwandawiyatun mota kwandawiyaton da mutuwar kwando wa mautatun da kuma haqiqiyatun mutatan hakikiya lisababu corona subhanallah mutuwar can ta kwando Ta kwando. mutum yana tsaye ashe ya ato rarake ya rarake inna lillahi lisababu ju'a Allah ya gata malam na kabara Allah ya gata malam ah wannan abu da nauyi yake to muna shine malam shekatun Da nauyi yake wannan. ba da bayani mutuwan nan fa iri biyu ce Allah ya gata malam na'am aka ce fa walla fa walla malam ite ba safa yakan yi rantsuwa ba Huna- amma dai bana ya rantse da abin da zai karshe hunaka mushkilatun hunaka kasiratun mushkilatun kasiraton akwai matsaloli masu tarin yawa figeto Allah ya figeto ah turanci ka zo shi ma Allah ga afuwan Allah figeto wiyatu figeto wiyaton Allah ai rika to ka ce mun figeto Allah ga malam fi me kace geta wiyatu figeto wiyaton malam yace akwai matsaloli kasiran a unguwan nan ta ya ayyuhan nasu irin tarin kuda da mai tarin kuda tsoro kana cin awara kuma ga kwata kusa Allah ga malam akwai matsala ga me kibi ce ga ga mai kan kari kibi Allah can ga ga gari alaji shine fa Allah ga wata awaran kacin ka ba Allah ya gata malam. wanda yake a ladurat Allah ga malam ba sai an kai shi asibiti sai ya mai da gudawa Allah ga malam okay ko gadda ga zaka ci Allah ga ka ɗebi ruwan ranja ka kora ta Allah ga malam kaga to da kamar Allah ya gata malam aka ce inna madarasati dalla cewar ita dai wannan makaranta dalla dalla hiya aini raw material ita ce take tashi idanun waɗancan al'umma na talakawa kenan Allah ya gata malam waɗancan masu kora kuda da ka Allah ya gata malam wannan makaranta idanunta ne wa ainul umara kazalika kuma idanu ce ta su kansu masu mulkin domin a cikin wannan babi ne muke bada batawa cewar sharrahum minhum ahalun ahalun haka yake Allah kairahum minhum ahalun Allah waɗancan masu kirkin cikin su namu ne. haka yake Allah marasa kirkin cikin nasu ma namu ne. haka yake duk abinda muka gano mu ga musu to idan su idanuwa bai je idanuwan ba nan guda biyu ne Allah ga idan talaka yawwa kuma idan masu mulki shine fa Allah ya gano lizalika sakamakon hakan ji malam hunaka mashakilun kasiratun fige tawiyatu ko shakka babu makaranta ta ganowa ta sa idanta na karatu ta hango wasu waɗannan shugabannin cewar akwai fa matsaloli masu tarin yawa
a unguwannin ya ayyuhan nasu li sababil ju'i a sakamakon yunwa. Allah ga tumala Na kabar baki tsami yake, baki na tsami, subhanallah Allah ga tumala garin rogo ya tsefe, subhanallah yau sukari babu shi a gida, babu shi Allah ga tumala ba buhu suke samu da gunguna suke Allah ga tumala to na to yau ko za a shafa ga azumi na kabara, to Allah masani. to ai fa shi Allah ga tumala Na wa fi riwayatin a wata riwaya ta daban innal umara'i cewar an samu labarin cewa waɗannan shugabanni aradu tallafiyatun suna yunkurin ba da ɗan tallafi. bukaisatun Ɗan tallafi. Allah ga tumala Ɗan tallafi. Wai. Da ake magana ne. ina fa Allah ga tumala ana magana ubansa Uban tallafi ake nema na Allah kabara. ga tumala Ko ba ka wane ba? haka yake Allah ga tumala haka yake Allah Ba ɗan tallafi ba. haka yake Allah ga tumala Na'am. Walakin sai dai kuma arada raw material tallafiyatun kabiratun shi faro material magana ike na a bashi ainihin wato tallafi yadda ya kamata. Allah ga tumala Kabirato shine fa Allah ga tumala tallafin da zai ji an baki. yawa Allah ga tumala Muna labarin a cewa ko 2000 shine fa Allah ga ko tumala wata jiha ma an ci taliya ce kwada wata ma indomi wata indomi wani wake gwangwani Allah wani ga tsakanin da Allah. yau wannan me aka yi To magana ake ta a bada tallafi. Sannu ya kamata mahukunta su sani cewar Allah ga tumala lalle ba za su iya ba. Allah ga tumala Mun sani ba za su iya gama gari ba, yawa ba za su iya ciyarwa ba. yawa Allah ga To amma kamar inda muke faɗa na ce ni amiri ne Allah ga na tumala kabara, Allah ga tumala daina komai da na gwamnati. sosai ko Allah ga In tumala na biya albashi shine fa Allah ga tumala duk ragowar kayan sai ka tallafi gangaro da shi geto duk ke tunan kawo. Allah ga tumala Haka ne? haka yake Allah ga tumala Zarge-zargen da ake yi cewar wai a ce wai za a kawo fom, za a cike to ai fa shine masu unguwanni, Ai, za a kawo kaza. To duk koke-koke ya zo. shine fa Wani ko fom. Alaji Allah ga a tumala san yadda za a yi a taimaki al'umma. Allah ga tumala Magana ake ta gaske. shine fa Allah ga tumala Corona gaske ce. kware ka Talakawa sun zauna a gida. wai Lallai me ya gudunmawar talaka? wai Me ta gwamnati? Wai. Magana ake yi ta yadda za a taimaki talaka, shi ma gwamnati a taimaka mata gurin bin umarni. shine fa Allah ga Sannan a wannan gaba Allah ga tumala muke jan hankali yawa Allah ga tumala cewar hatta mahukunta da suke zaune a kan tituna shine fa Allah ga tumala ko haka yake Allah suna hana kai koman nan. yawa Allah ga tumala Bakin su diga ya bawo. abu ya bushe Duk bawo ya yi bawo Allah Daga ga ɗan sanda baki na bawo. wallahi Allah ga Road safety Wallahi Allah baki ga- na bawo. ya ɗan nemi dan karota. ganye yana kara rana Yana da shi ƙara Allah ga- rana. wai Mun tantambaye su ya ake ciki suka ce da kowa. makota ko fiyawa. akan samu gidaje na masu kaunar Allah ya su in kuna kusa da su kawo musu To nan ma kaga kamata a ce hukumomi su san cewar sun ba da aikin amana. yawa to Za a yi amana amana. ta ruku Ta ruku. to sai su kyautata Sai su Allah, sai su kyautata Na me ka san ike. haza muzakkiratu madrasati dalla dalla Wannan tunatarwa ce daga wannan makaranta ta dalla dalla. wato ta tuna Allah ga Ta tuna. Allah Ka ga gane? tumala Ka san shi wannan yanayin Allah ga tumala muzakkiratun Madar- tuni kazalika zakiratu madrasatu dalla dalla wannan shine ya tunatar da wannan makaranta. yawa Allah ga tumala ta tuna da wani Ta abu. tuna da wani abu. Allah ga tumala fi babi sabiki A wani babi can da ya gabata cikin karatu-karatun da ake a wannan makaranta. Allah ga tumala Mm. fi tabargaziyatu siyasiya Kan sha'anin taɓargazar siyasa. Babi ne guda haka biyu. yake mun yi shi wannan Wata taɓargazar siyasa babu ko? har muka yi nadi Allah ga An muka naɗi ko? har muka yi nadi To wannan dalili isa aka tuna baya. Allah ga tumala Ya ka tun ike. yawa Mm. aka ce fi zalikal waqati A wannan lokaci Allah ga tumala mm, sa'ala madrasati dalla dalla madarasar nan ta wannan makaranta dala-dala tana tambaya. A wannan Ta yi lokaci tambaya Allah a ka wannan lokaci. hal hunaka amalun jayyidun Ka san akwai wani aiki Allah ga tumala da suke sawa. yawa Za a bada mukamai Allah ga tumala sai a ce to aka ce akwai wata hukuma Allah ga tumala mai gwajin kwakwalwa haka yake kafin a baka mukamin Haka gwamnati aka yi Allah. sai an gwada haka kwakwalwa. haka To a wancan lokacin sai muke cewa Allah ga an yi aikin nan yadda ya kamata. to fa shine fa Allah haka makarantar nan ta Haka tambaya aka tuna. haka aka Allah ga Na'am. aka ce fi masamu hatu uqulil umara A yayin da ake kokawar samu waɗancan al'umma ka ce aikin nan za a gwada kwakwalansu a gano cewa sun cancanta shine muke ta karatun a lokacin ko? wata kwaikwayatu Wata madrasatu dalla dalla kwaikwayon makaranta
ta yi ta kwakwanto. Allah ya gatu malam. Kace me wata kwaikwayo? Wata kwaikwayatu madarasatu dalla Lalle mun yi dalla. kokwanto cewar anya aikin can na gwajin kwakwalan can yayi daidai. Lamma kasara abu tarbiyati fi hadhihi daula. Sakamakon yadda aka ce shi jagoran tarbiyya ya kasar tarbiyya. Sai muke tantama wancan gwaji an yi. Abu tarbiyatu yayi me? Kasatu tarbiyatu. Ya za a yi jagoran tarbiyya ya kasar tarbiyya, sai muke shakku da cewa wancan aiki ko yayi ko da an sa siyasa ko dalili daban. To fa shine fa fi hadal waqti a wannan lokaci kada haqqaqad madrasati dalla dalla lalle makarantar dalla dalla ta hakikance ta yadda da cewa fi ma ta shakku ba adama akan wancan abin da take shakku a kansa. Ba da ma ja a firgita kaji. Bayan sakamakon zuwan firgita kaji. Firgita kaji Allah. Kwarai kwa. Ga wasan ta ne? Ciwo ne wannan. A Hausa ce. Take firgita kajin nan. Kana ganin sa za ka gane. To Allah ka. Da kun hada ido. Kuna ido biyu za ka gane firgita kaji. Na gano shi Allah Ka gano? Na gano shi Allah To jakara. wato ba da ma ja a firgita kaji. Sakamakon zuwan firgita kaji ne. Ya farahu bi mauta ahadul umara. Da yazo ina munna da munnar mutuwa. Shi ne fa Allah ka tuwa. Ka gane ayi. Wancan karatun shine ta gano makanta ta yadda cewar shakkun da take ta daina. An yi awon nan Allah. Awun can akwai mushkila a cikin sa bayan wancan abul tarbiya. Allah ka Ko Allah ka aka samu firgita kajin nan. To kuma karo na biyu. Karo na biyu kenan. To shine makanta ta hakikance cewar lalle wancan gwaji da aka yi na kwakwalwa na baya kamar akwai shubha a cikin. Akwai lauje a akwai lauje a cikin. In ba ka ba a gano irin wannan. Aka ce hal hunaka sabilun filfarihi bi mautil muslimi. Shin ma ya halatta musulmi ya farin ciki da mutuwar musulmi? Shi ne fa Allah ka tumala. Amma shi firgita kaji yayi Allah ka tumala. To ka gani? To ya abin yake ne Allah. To yanzu nadi zai ko? To ya kamata da Allah ka tumala. Ka san muna da sarkin tabargaza ko? Akwai sarkin tabargaza Allah ka tumala. To me za a yi masa? Ai daga yanzu ai waziri zai. Waziri zai masa? Waziri zai Allah ka tumala. To ina gudun kar a samu na ukun. Ai galadiman ta Galadima. A to ai sai a ja hankalin su manyan Allah. Muna gudun ka a samu galadima. Wannan makaranta ta ce a gaya su manyan daula. Tunda an samu sarkin tabargaza. Yanzu yau makaranta za a yi wazirin tabargaza. To fa ya kamata su masu manyan su fa gane kafa su bari kuma ai galadiman galadima. In an yi galadiman tabargaza Allah ga malak to ya za a yi ne. To kaga sai mace badalat. Faɗalat Allah ga ko kuwa haka yake Allah ga tuwa ai uku to zai yi wallahi ga ja karatu yanzu ai nadi za to yadan nan yi shi magani aka ce la adal madrasati dalla dalla a haka a sakaka haka a madadin kafitanin wannan makaranta ɗalibanta Allah ga tuwa bayan wannan abu da shi firgita kaji bayan abin da firgita kaji aikata Allah ga tuwa mun ga dacewa a madadin hukumar makarantar nan Allah ga tuwa ɗalibanta kaf na ina ne jami'i an ha'id duniya na dukkanin faɗin duniya ɗaliban wannan makaranta da shi monta mu na Lagos Allah ga tuwa na Delta duka saka hannu Allah ga tuwa da na dorayi Allah ga tuwa saka hannu zami nadi hunaka imaratu firgita kaji mun nada shi wannan shi firgita kaji imaratu akan me waziru tabargaziyatu mun nada shi a matsayin wazirin tabargazar siyasa a Nigeria a cikin ƙasar Najeriya to fa shine fa Allah ga tuwa muna taya shi muna ana taya shi wannan wazirin tabargaza wannan makaranta ta ce a matsayin ka na dan wannan makaranta a hayo ina makaranta Allah ga a daliba a hayo ina sharahu minhu a halina Allah kai rahu minhu a halina Allah muna taya shi muna da malam makaranta ya ce a matsayin ka na dan makaranta kuma yau makaranta ta nada ka wazirin tabargaza to a nema murna dukkan dalibai na wannan makaranta Allah ga tuwala musamman masu bada din kai Allah ga tuwala da suke ta subscribing sosai ko Allah ga kuma sai like sai like Allah ga duk abin da aka yi je musu yawa Allah ga tuwala to muna gode musu Allah ga tuwala a madadin su kaf sosai ko Allah ga muke ce Allahumma arzuquna amin Allah ga wadari amin wadar